Gaskiya ya kamata a ce shugabanninmu ku riƙa jin tsoron Allah akan maganar da kuke yi. Yanzu a ce a matsayinka na Prof, a ce kana yin magana akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso amma ka san abin da kake faɗa kwata-kwata ba gaskiya ba ne ba. Kuma game da sha'anin ma mulkin Peter Obi kwata-kwata a 2006 yayi ba a 2002 ba, amma kuma kana maganar 2002 wanda kwata-kwata a wannan shekarun ma ba shi ne gwamna ba. Sannan kuma babu wata rubutacciyar magana wadda ko wata tabbatacciyar oda wadda ta fito wadda ta nuna cewar Peter Obi ya cutar da wasu 'yan arewa ko kuma wasu abu. Wanda kuma a matsayinka na Prof ya kamata a ce duk maganganun da za ka yi a ce ka samu hujja, evidence wadda take tabbatacciya a hukumance. Ku saurara ku ji abin da yake cewa. Rabi'u Musa Kwankwaso ba don Allah da Annabi ya ba ko ba don al'umma arewa ba ko ba don musulunci ya ware ya tafi ba. A'a, ya ware ne ya tafi ya je ya haɗu da Peter Obi, da shi da Peter Obi. Kuma mu muna da ƙorafi mai girma mai yawa kan Peter Obi. Menene ƙorafin? Babban ƙorafin shine mun san abin da ya yi sadda yana gwamnan Anambra 2002. Sadda yana gwamnan Anambra lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnan Kano. Abubuwan tozarta ma da musguna ma 'yan arewa da a Anambra sadda yana Anambra. Duk ya sa ya kwakwashe su ya sa a mota ya turo su arewa. Wasu ma 'yan sana'o'in da suke masu sai da tumatir ne, masu yanka aka ne, shushana duk aka kwakwashe musu kayan su aka jefa su mota aka turo da su. Wannan To yanzu a matsayinka na shugaba wannan maganganun ya kamata a ce kana yin su. Sannan kuma wai mutane da suke ta ƙoƙarin nuna cewar Peter Obi ɗan kudu ne. To don Allah shin wai Buhari ɗan kudu ne? Ku duba irin bala'in da mutane suka shiga. Yanzu iya zaluncin da aka yi ma talakan Najeriya daga 2015 zuwa yanzu. Wallahi ko arne ne ko mara addini ne ya yi wannan zaluncin wallahi ya kai maƙura. Amma ba ku taɓa nuna cewar 'yan arewan wai to yanzu ai kamata ya man ana neman top 1 a azzalumai wallahi ɗan arewa ya kamata a kira.